Yanda zaka ce bani da lokacin batawa da turanci da kuma yanda zaka ce ko zan iya samun lokacinka, to abin da zamu koya kenan a wannan darasin. Na farko idan kana so ka ce bani da lokacin batawa ga hanyoyi guda biyu wanda zaka iya faɗi. Na farko, I have no time to spare. I have no time to spare. Bani da lokacin batawa. Na biyu zaka iya cewa I don't have time to waste. I don't have time to waste. Shi ma duka yana nufin bani da lokacin batawa. Idan kuma kana so ka tambayi mutum ka ce, shin zan iya samun lokacinka? Za ka iya cewa, may I take a moment of your time? May I take a moment of your time? Shin zan iya samun lokacinka? Idan kuma kana so ka ce da mutum, shin kana da lokaci? Za ka iya cewa, do you have a moment? Do you have a moment? Kana da lokaci? Idan kuma kana so ka ce, kana da lokacin magana da ni? Za ka iya cewa, do you have time to talk to me? Do you have time to talk to me? Shine, kana da lokacin yin magana da ni? Beg tana nufin roko. Beg, roko, ga yanda ake amfani da ita a cikin jimla. Za ka iya cewa, he is begging me. Yana rokona. He is begging me. Yana rokona. Wannan kun ga an sa mata ta zama begging an kara mata ing saboda aikin yana tsaka da faruwa ne shi yasa ta koma haka. He is begging me. Yana rokona. Don't beg. Kada kai roko. Don't beg. Kada kai roko. He is a beggar. Shi maroki ne. He is a beggar. Shi maroki ne. Ga mutanen da suke so su iya magana da turanci ko suke so su iya karatu da rubutun turanci ko da baka taba zuwa makaranta ba ko karatu da rubutu na Hausa ko da baka taba shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp ga number mu nan akan sikirin ko kuma a duba profile akwai number mu, iya ta WhatsApp ne ake magana banda kira.